Annabin Nedai mafakar kowa Annabin Nedai malabar kowa Annabin Nedai idwar kowa Annabin Nedai dadin kowa Annabin Nedai fara'ar kowa Annabin Nedai murmushin kowa Annabin Nedai cigaban kowa Annabin Nedai katsanawa suma Annabin Nedai tafashi amuma Annabin Nedai gaskiyar kowa Annabin Nedai danwa akai Saudiya Annabin Nedai gashi da birnin Makka Annabin Nedai ya Rasulullahi Annabin Nedai ya Habibullahi Annabin Nedai ya Karimullahi Annabin Nedai ya Habibullahi Annabin Nedai ya Karimullahi Annabin Nedai ya Habibullahi Annabin Nedai ya Siradullahi Annabin Nedai ina masoya daha Annabin Nedai ina masoya manzo Annabin Nedai rawa akan manzanmu Annabin Nedai ni fa ne yau naku Annabin Nedai tuka nake ga rasulu Annabin Nedai Kuluwa yake begen nan Annabin Nedai tuka gurin manzan nan Annabin Nedai da shugaba mai dukka Annabin Nedai da shugaba mai Makka Annabin Nedai ya Rasulullahi Annabin Nedai ya Habibullahi Annabin Nedai ya manzan Allah Annabin Nedai mahaifiyata ita ma Annabin Nedai baba na shi ma Annabin Nedai yayye na su ma Annabin Nedai kanne na su ma Annabin Nedai abokai na su ma Annabin Nedai yan uwa na su ma Annabin Nedai ya Habibullahi Annabin Nedai ya Habibullahi Annabin Nedai ya manzan Allah Annabin Nedai ba na kida domin manzan nan Annabin Nedai ya Habibullahi Annabin Nedai Annabin Nedai Annabin Nedai shugaban daidai Annabin Nedai ragamar kowa Annabin Nedai ya Rasulullahi Annabin Nedai ya Habibullahi Annabin Nedai ya manzan Allah Annabin Nedai ya Rasulullahi Annabin Nedai ya Habibullahi Annabin Nedai ya Siradullahi Annabin Nedai ya Nurullahi Annabin Nedai ya Kanzullahi Annabin Nedai ya Aminullahi Annabin Nedai danwa akai Saudiya Annabin Nedai ya Rasulullahi Annabin Nedai arzikin ka muke ci Annabin Nedai Sheikh Ahmad Tijani Annabin Nedai ademi gurin Allahu Annabin Nedai Gausu Zamani Annabin Nedai Adamalan Shamahu Annabin Nedai Malam Ashiru Nasa Annabin Nedai Malam Audu na sanya Annabin Nedai Adamalan Ali Annabin Nedai Aram Mashima Annabin Nedai Har da Malam Hudu Annabin Nedai ni fa ne yaran ku Annabin Nedai majiri a gare ku Annabin Nedai yabo akan manzan nan Annabin Nedai dole ne in mike Annabin Nedai babu kamar manzan nan Annabin Nedai yabo nake ga rasulu Annabin Nedai ya madubin Allah Annabin Nedai ya Rasulullahi Annabin Nedai ya Habibullahi Annabin Nedai ya Karimullahi Annabin Nedai ya Siradullahi Annabin Nedai ya madubin Allah Annabin Nedai kai kade kaga Allah Annabin Nedai ya Rasulullahi Annabin Nedai ya manzan Allah Annabin Nedai ya Rasulullahi Annabin Nedai ayman da bai nima Annabin Nedai in dai abu ga rasulu Annabin Nedai ya Rasulullahi Annabin Nedai ya Habibullahi
lillahi annabin ne dai mai danganin Allahu annabin ne dai annabin ne dai annabin ne dai ya rasulullahi annabin ne dai dan nan ni ma nazo annabin ne dai ina yabo a gare ka annabin ne dai ya habibullahi annabin ne dai ya rasulullahi annabin ne dai ya habibullahi annabin ne dai ya manzon Allah annabin ne dai ya rasulullahi annabin ne dai shugaban kowa ake ka tabbata a gare ka ya mawadatin sarki rahamaka muke nema mawadatin sarki sarkin da baki gari ubangiji kowa kai ne ka jira ga Allah kaga Allah kai ne ka ba Allah ka ba Allah muhammadu rasulullahi kai ne mai siffa mai ifa mai Allah kai ne ka jira ga Allah ka ba Allah bango malingina da umma aljin Allah kake wajen aje asiri annabi ko yana ka saka ba sai ka kai muhammadu rasulullahi ta ka daidai habibullahi ta ka daidai sirrullahi ta ka daidai abidullahi ta ka daidai sirrullahi ta ka daidai jindullahi ta ka daidai bawon Allah ta ka daidai abidullahi muhammadu rasulullahi kai ne mai sama mai kasa mai gabas mai yamma kai ne mai kudu mai arewa kai ne mai malaika jibrilu kai ne mai mika'ilu kai ne mai asrafilu kai ne mai annabi muhammadu kai ne mai muhammadu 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 rasulullahi ko ina kai ne ko ila kai ne muhammadu rasulullahi babu kamar ka wanda ya mika ya sha dadi wanda ya barka ya sha wahala muhammadu rasulullahi annabin ne dai shugaban kowa arzikin kowa annabin ne dai tafi ga rasulullahi annabin ne dai ragamar kowa annabin ne dai jagaban kowa annabin ne dai ya rasulullahi annabin ne dai ya habibullahi annabin ne dai ya aminullahi annabin ne dai ya siradullahi annabin ne dai ya ruwullahi annabin ne dai mun sauraro wannan kasida gargashin jagorancin imam malam hudu fitanin dinil islam ta fasha da ke kohar gabas labanmu da manzon Allah annabin ne dai.